Aminu MK ne. Oh, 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 oh. That's cool on the beat. Wayo mai suna farin ciki ta, alfahari ta, ruhi ta. Za so ki gane zance na, ni ban ta mana. Basan taya ma ke yi ma, bale akan ke nuna. Ki ji batu na so guna, gaskiya ne. Fannin so da ƙauna kuna ke ce lamba ɗai. Ni ne ban ta mana ba, ban ta mana. Ni ne ban ta mana ba, ni ban ta mana ba. Ni ne ban ta mana ba, ban ta mana. Ni ne ban ta mana ba, ni ban ta mana ba. Inda kin yada to ni na san ban yada ki ba. Ai ko da kin bar ni to ni kuna ban bar ki ba. Soyayya dan Allah nake yi ba dan riba ba. Ke ce dai, ke ce raina, ke ce raina, wacce nake kalla. Ni ba na so ki furta mun kalmar ban kwana. Ba san shure ba ki sani zuciya ta yi kuna. Ni ban bare ki ba ki sani ban bare ki ba. Ni dai ban ta mana ba, ban ta mana. Ni dai ban ta mana ba, ni ban ta mana ba. Ni dai ban ta mana ba, ban ta mana. Ni dai ban ta mana ba, ni ban ta mana ba. Zan so ni ki yarda da ni, ki share ki daina gunaguni, ki bani aran hankalinki na yo bayani. Aso ba koyaushe ake samun sukuni, shi so a koyaushe yana tare da rauni. Ki sani kita wace duk wani karni, ki share hawayen ki san ki ba ma'auni. Ni bani da burin da ya wuce in ganki da ni, sai kin taushe kunnuwa daina ɗaki da ni. In kin ce za ki bar ni zuciyata za ta yi rauni. Ni dai ban ta mana ba, ban ta mana. Ni dai ban ta mana ba, ni ban ta mana ba. Ni dai